Barkanmu da wannan lokaci. Menene BTU website? Shine jadawali na farko a course ɗin da zamu fara. Kuna tare da 3D. Mu je zuwa gundarin bayani. BTU website ya kasance website ne amma ya ƙunshi suna ɗaya tare da abubuwa da dama da yake da amfani. A taƙaice, BTU website ana masa kirari da telecommunication company kenan. Ma'ana zai samar da duk abin da mutum yake buƙata da duk wani company. Misali, a cikin BTU website za ka iya siyan data, za ka iya siyan airtime, za ka iya siyan NEPA bill, za ka iya siyan examination pin da sauransu. To amma menene amfanin shi? Amfanin shi shine cewa zai kawo maka wasu 'yan canji da mutum zai saka aljihun shi domin buƙatar yau da kullum. To ta yaya ake? BTU website process nashi suna da dama. Amma da fari abin da ake buƙata da za a yi wa BTU website shine ƙirƙirarsa sannan da neman wato maziyarta wannan adireshin yanar gizo domin su ƙirƙiri asusu a ciki domin sai da su za a yi aiki. To menene amfanin shi? Ko na ce ta yaya za a samu kuɗi da shi? Ta yadda ake samun kuɗi da shi shine hanya ɗaya ce. Dole da akwai manyan kamfanuka na telecommunication wanda suke samar da data akan farashi na API user mai sauƙi. Dole sai ka yi haɗin gwiwa da su kenan. Ma'ana, za ka ƙirƙiri wallet nasu sannan ka ɗauki API nasu kai connection da wallet naka. Idan suna sayar da data dukkan 1 gig a naira 200, kai sai ka ƙara naira 5 ko naira 10 a kai, ka sayar ta 210 kenan. Kuma can duk wanda ya sai wallet, duk wanda ya sai data daga adireshin ka na yanar gizo tamkar ya siya a wannan adireshi da ka ɗauko API nashi ne ka ɗora. To amma abin lura ko abin kula a nan shine dole sai ka yi depositing ɗin kuɗi a cikin wannan wallet ɗin naka da ka ɗauko API nata. Misali, mu bar su a matsayin wallet A da wallet B. Wallet A ita ce wacce za ka yi aiki da API ɗinta. Wallet B ita ce wacce za ka sa API ɗinta, shine adireshin ka na yanar gizo website naka kenan. Dole sai ka loda kuɗi a wallet A sannan za a iya transaction kuma ya fita successfully, ba sai ka tsaya kana tura mutum ɗaya bayan ɗaya data ba. Wannan API da aka generating shi ne zai samu maka da wannan data cikin sauƙi. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan BTU website da kuma amfanin shi da yadda ake samun kuɗi da shi. Ribar kai da za a bi ta kan naira 5 ko naira 10 in ka tara ta a rana ɗaya kimanin kuɗaɗe masu yawa zai baka, wanda hakan zai baka damar da ka samu 'yan canji domin ƙwamushe su zuwa asusunka na banki da kuma samun 'yan silalla a aljihunka.